Idan har kana so ka fara samun kuɗi a wayarka ba tare da ka sa ko sisi ba, wannan bidiyon naka ne. Idan har kana so ka koyi wani online skill wanda zai taimake ka a nan gaba, kamar web development, web design, graphic design ko kuma wani abu daban, ka tsaya kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon naka ne. Idan har kana so ka fara ganin alert da gobe, wannan bidiyon ba naka bane, kar ma ka bata lokacinka. Dan sai ka tsaya ka koyi wani abu kafin ka fara samun kuɗi da shi. Idan har ka tsaya kalli wannan bidiyon, za ka koyi yadda zaka na samun kuɗi a wayarka, kuma a kullum bai wuce kai aikin awa 1 ko minti 30 ba, haka fara samun kuɗi. Sai ka ga mutum ya je ya sha wahala ya samu kuɗinsa, maimakon ya ajiye kuɗin ya mai amfani nan gaba ko kuma ya wani amfani da su, sai ya ga ya sa data. In ya sa datan ma abun haushi, sai ya je yana ta kallon bidiyon da ba za su taimake shi a rayuwa ba. Bayan ga abubuwa da yawa online wanda mutum zai iya samu kuɗi amma ba zai yi ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Kamaluddin. Kwanaki 3 da suka wuce na yi posting a TikTok akan yadda mutum zai na samun kuɗi a wayansa. Na ce in mutum yana so ya mun magana a comment section, maimakon datin da yake batarwa a banza, ka tsaya koyi wani abu wanda zai taimake ka na samun kuɗi a wayanka. Na ga mutane da yawa sun mun magana akan suna so, wasu ma sun biyo ni ta WhatsApp, amma duk wanda ya zo sai ya ce mun ya fi son hanya mai sauki wanda zai na samun kuɗi a wayansa. Shi yasa na zaɓa freelancing. Freelancing shine yin aiki ba a ƙarƙashin kowa ba. Idan har kana yin aiki ba a ƙarƙashin wata ma'aikata ba ko kuma ba a ƙarƙashin wani mutum ba, kowane irin aiki kake yi, in dai har kana yin aiki ne na gashin kanka, to sunanka freelancer. Dalilin da yasa na zaɓa freelancing shine na ɗaya, duk wani aikin da ka yi a lokacin za a biya ka. Na biyu, duk wani aikin da za ka yi baka buƙatar dogon lokaci, saboda akwai robot wato artificial intelligence wanda za su ma wannan aikin. Na uku, kowane irin skill kake da shi na online, akwai wanda suke ready a kan su biya ka musu wannan aikin. Ayyukan da suka fi kawo kuɗi a freelancing, na ɗaya, copywriting. Copywriting shine in ka shiga website, duk wani rubutun da ka gani a website shine copywriting. Masu wannan aikin ba ƙananan kuɗaɗe suke samu ba. Na biyu, graphic design. Graphic design shine in ka shiga website, duk wani hoto da ka gani shine graphic designer ne ya yi shi. Na uku, email marketing. Email marketing shine in kamfani ya yi discount na wani kayansa ko kuma yana so kwastomomin shi kar su manta da shi, shine za ga ana tura musu message. To wannan message din shine email marketing. Na hudu, social media management. Social media management shine kaman kamfani ya doke ka ya baka account din shi na social media, kana mai posting ko kuma in customer su yayi magana ka mai reply. Na biyar shine web design. Web design shine kaman ka hada wa kamfani website wanda za su na dora kayan su ko kuma wani abu daban. Ba iya wannan aikin ba, kowane irin aiki ka iya, zaka samu wanda zaka yi wa wannan aikin ya biya ka. Za ga wani yayi posting yana so kai a cire mai background ne na hoton shi, kuma wannan a cikin minti 5 ma zaka yi. Wani za ka ga ya turo ma hotuna ne yana so a mai da su PDF, wannan shi ma cikin minti 5-10 zaka yi. Kowane irin aiki ka iya, zaka yi aiki a matsayin freelancer kuma a biya ka. Abubuwan da kake bukata kafin ka fara freelancing, na ɗaya, kana bukatan waya ko kwamfuta. Na biyu, data. Na uku, sai ka iya turanci. Idan kana so ka fara aiki a matsayin freelancer, akwai course wanda aka tanadar ma, wanda za a nuna ma yadda ake buɗe account, yadda za ka gyara profile ɗinka, yadda da mutum ya shiga ya san wannan ya iya aikin, zan ba shi aiki ya mu, da kuma aikin da za ka koya, da kuma wa'inda za ka yi wa aikin. Sai kuma za a nuna ma yadda za ka samu mutanen da suka fi biya a aikin. Course ɗin ya kunshi bidiyo da kuma PDF wanda za su nuna ma yadda ake yin komai da komai. Idan kana so ka samu course ɗin, ka duba link a description ɗin wannan bidiyo. Idan ka danna link ɗin, zai shigar da kai browser da kake amfani da shi, zai kawo ka nan. Course ɗin 5,000 ne, amma mutum 20 na farko wanda za su fara sayan course ɗin za su saye shi naira 1,000 ne. In ka danna buy, nan za ka sa information ɗinka, sunanka da komai da komai. Idan ka sa suna da namban waya da email, sai ka danna review and pay. Sai ka danna have a discount code ɗin nan. Sai ka sa PK 404. Sai ka danna apply. Idan ka sa wannan code ɗin,
za ga an rage ma naira 4,000, za ka biya naira 1,000 ne, sai ka danna pay. Zai kawo ka inda za ka biya kuɗin. Za ka iya biya da kati, za ka iya biya da transfer. Idan ka biya da transfer ga account number ya nuna ma, in ka ɗauki account number in ka biya sai ka danna I have send money, ko kuma za ka iya biya da USSD, sai ka zaɓi wani banki yake da shi ka biya. Mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ya mun magana ta WhatsApp a wannan number. Na gode.